Ƙungiyar tabbatar da adalci kan biyan haraji da shugabanci ta shirya bita ta kwanaki 2 ga ƙungiyoyin fararen hula da sauran ƙungiyoyin al'umma na jihar Jigawa. Bitar, wadda aka shirya tare da haɗin gwiwar gidauniyar tallafi ta Christian Aid da Prime Initiative for Development da kuma ƙungiyar Sislak, an shirya ta ne da nufin ganin an wayar da kan al'umma kan yadda za su san kasafin kuɗi da nufin kawo canji wajen ganin ana aiwatar da kasafin kuɗi yadda ya kamata. Umar Idris, wanda darakta ne a ma'aikatar kasafin kuɗi da tsare-tsare ta jihar Jigawa, ya gabatar da muƙala mai taken yadda za a fahimci kasafin kuɗin jihar Jigawa na shekarar 2025 da yake tambihi kan abin da ya gabatar. Jami'in ya ce makasudin bitar shine don zaburar da 'yan ƙungiyoyin al'umma kan nauyin da ya rataya a kansu na baiwa gwamnati managartan shawarwari kan yadda za a tabbatar da ana sanya bukatun al'umma cikin kasafin kuɗi. Abu ne da a wayanka ma za ka idan na za ka gani ga abin da muka gani, to me kawo wannan problem ɗin? Idan kun ga decrease, to sai kuwa an karar da ita wannan ma'aikatar cewa me yasa, menene take bukata da yasa ba a yi wannan, ba a kashe wannan abin da ya kamata ba, so that shi purpose din shine waya da ake bukatar improvement, to an karar da gwamnati ko jami'an gwamnati cewa ai abin da ya dace. Waya da za a ƙara more grease to elbow, ko bi shawarta cewa a ƙara more grease to elbow, domin duk abin da ake yi da su CSO din da gwamnatin da ma'aikata abu ne muke gudu tare mu tsira tare mu kyautata al'ummar mu rayuwarsu. Shi ma a nasa ɓangaren, Mr. Daniel Ishaya na ƙungiyar Prime Initiative for Development and Fiscal Transparency ya ce bitar an shirya ta ne da nufin faɗaɗa ilimin 'yan ƙungiyoyin al'umma da ƙungiyoyin mata da sauran al'umma kan yadda za su san kasafin kuɗi don sanin ta yadda za su taimaka wajen ganin kasafin kuɗin ya shigo da buƙatun al'umma. To wannan bitar an shirya ta ne saboda a wayar musu da kai cewa akwai bukata, musamman kungiyoyi masu zaman kansu su rika bibiya ana duba wannan kasafin kuɗin da aka yi na shekaran bana ko na shekaru da suka wuce ko kuma shekara za su zo gaba, me ake ciki, me yake faruwa a bangare kaza da ba a yin aiki. Wani lokaci za ka samu gwamnati ta yi kasafin kuɗi, to amma kuma rashin sani ga mu waɗanda ba mu samu ilimin na bajet ɗin ba, to ya sa sai ga an tsaya ana ta ba mu gwamnati laifi akan ba ta aiki. To waɗannan kungiyoyi masu sa kai, kungiyoyi masu zaman kansu, an ba su ilimi ne akan bajet saboda su bibiya su ga cewa to akwai bajet akan bangarori kaza, akwai kasafin kuɗi a bangare kaza, me yake faruwa da shi, su bibiya su tabbatar gwamnati tana aiki da wannan kuɗin da aka ce shine aka kasafa shi saboda wani bangarori na al'umma, saboda ya zama to an samu aiki mai kyau. The training will ensure that citizens are not just present but influential in the spaces that shape how public funds are allocated. Adamu Bala, JTV.